to haka kalle fitowar yan takarar yanzu har yanzu ban san mu je wajen yan takarar tukunna mu karar dorawa akan wannan al'amarin sai mu dawo da arewa to ana ganin akwai shugaba gabanin da suka shude gwamnatin da ta shude baya irin wannan matsaloli daga farfarta na cewa makarantu da wasu ana ganin matsalolin duk sun faru akan gwamnatin da suka shude ba wannan gwamnatin mai ta kawo wannan matsalolin a kasar Najeriya ai sai ka auna ai cewa akai kare ya aka ci makare ana biki a gidan ku yace a gani a kasa ai shi yasa ake son kullun ka auna da ka auna yanzu muqaddara cewa duk matsalolin daga lokacin PDP aka samu shekara 16 a cikin wannan matsalar fa ake sai buhun shinkafa naira 8000 a cikin wannan magana da ke ta PDP ake sayan mai naira nawa naira 42 a cikin wannan matsalar babu wannan tsananin yawa da ke akwai yanzu a cikin wannan halin ba a kashe mutane ba a zuwa wannan gwamnati an kashe mutum 56,000 aka kashe daga 2015 zuwa yanzu wannan ma dan karamin kiyasi ne a cikin wannan halin ba a shiga cikin halin hawalaye ba a cikin wannan ba mu ga ƙarin arziki a hannun 'yan siyasa ba da ƙarin talauci a wajen talakawa idan ka je Abuja ko Katsina ci are ko ka je Kano ko Maiduguri ko ka je Sokoto ko Kebbi in ka je manyan garuruwa kamar garin Kaduna idan ka je ka tada ana wasu gidaje sai ka ce rawa ne ke yanzu ko mala'iku a fara gida cikin sati uku sati biyar wata uku an gama an shiga in ka bincika za ka ji gidan jami'in gwamnati ne ko ɗan siyasa ko wani mai alaƙa da gwamnati in ka bincika a mazaɓar shi an fara secondary school yau shekara 6 ba a gama ba amma ya gama gidan cikin wata uku wata 6 duk a cikin irin wannan halin aka yi irin wannan ci gaba na waccan gwamnatin da ake cewa a lokacin ta ana biyan mutane kuɗi su je su karatu a lokacin ta ana biyan kuɗin aikin hajji naira 300,000, 350,000, 400,000 zuwa Makka zuwa Madina a lokacin zuwa Jerusalem naira 180,000 don maka tafi Jerusalem tsada duk a cikin irin wannan halin yau in zaka je aiki Makka ba san nawa bane amma na san ya haura miliyan 2.5 a cikin wannan halin yanzu a lokacin nan mai albashin naira 50,000 gani yake ga masarki yake dan naira 50,000 za ta kashe mashi kishi ya danganta matsayinsa a rayuwa to naira ta kare in ka ɗauki darajar naira a da tun ake cewa an yi wahala a da ka ɗauki darajar naira yanzu ba kamar haɗawa ba sai an gaya maka ba to ana ganin kamar da da yanzu din ai kamar ana ganin cewa tabarbarewar arziki ne ya faru a kasashe daban-daban ba Najeriya ba kadai shi mu ba ma taɓa yin dukiya a duniya Najeriya irin wannan lokacin ba billahi al'azim ba a taɓa samun kuɗi irin kuɗin da aka samu zuwa APC zuwa yanzu ba mun kana so ka san haka zan baka figa daga zuwa APC zuwa yanzu 2015 zuwa yau sun an shi bashin trillion 60 ban ma magana kuɗin da custom ke tarawa internal revenue ban ma magana kuɗin Nigerian port authority ke tarawa ban ma magana harajin da kamfanoni ke biya trillioni a shekara ban aje maka su ba a kawai ɗaukar maka bashin da aka ciwo ne a madadin 'yan Najeriya in ka haɗa shekara 7 zuwa yanzu da bashin da aka ciwo da kuɗin da aka sa na trillion kuɗin da suka shigo sun kai trillion 100 ina so a gaya man trillion 100 ba 200,000 ba ne ba ba 200,000 ba ɗin ɗin trillion 100 duk ƙasar da aka dirme trillion 100 wallahi ba yiwuwa a yi talauci ina kuɗin suna nan na san inda suke ina san ina suke daga bakin chairman na EFCC ya ce kuɗin da ake sata ake sama da faɗi ya ce suna nan ana durmiya su a wajen gina gidaje da estate a Abuja Port Harcourt Lagos Kaduna da Kano shi ya faɗa cikin gidajen nan ba a rasa maƙudan kuɗi a ji a Abuja za ka je yanzu akwai gidaje sun fi 200,000 ba kowa a ciki gidaje na alfarma sababbi kun ba a san masu su ba don masu su ba da sunan su kai ba kun ba a shiga gidajen nan kuma gwamnati ba ta da ƙarfi da yau mutane za a bi kowane gida a shiga adima mai ke ciki har doka aka ce ya kamata a yi duk gidan da ya tsaya Abuja ba haya
to a kiyar sa kudin hayar sa a caji mai gidan a ce ga kudin hayar zai ga gwamnatin tarayya an kasa yi saboda ni wa'anda za su yi wannan hukuncin suke da wannan sunan a cikin gwamnati fisa bai gagara so daga irin hand a cikin yanzu in zaka shekara cewa PDP shekara shashi tayi ba daidai ba zan shige tayi ba daidai ba tayi laifi ta saki layi to amma ka kwatanta da shi ana son adalci da mu ka kwatanta da wancan laifin da wannan laifin wani da aibi ita amma ana ganin a wannan karan ita wannan gwamnati da tazo ta APC ta malala ayyuka ai a ga mana su ba ni misali ba ne cewa ga hanyoyi na ana shimfida su daga Abuja har zuwa garin Kano ga cicin jirgi ana gudanar da su sannan kuma an fidda hanyoyi da za a samu kai sa'a inda ka bi hanyar jere ko hanyar kubuwa ko hanyar akilibu ko wani kawai hanyar abuja ka ce masa an shimfida hanya daga abuja zuwa kaduna sai wani maka dukan biya wallahi don wannan hanyar da ita da kabari ba su da bambanci ni ina binta ba sauko sau da kake binta ba amma ni ina binta na bi ta kusan ɗari cikin wannan shekarar billahi azumi wani ramin za ka ce tonawa aka yi da ganga aka biya kuɗi motoci su fada ba ran da tirela ba ta faduwa ba ran da kanin motoci ba su faduwa ba ran ba hadari a mutu akan wannan hanya ba hanya Abuja ka nuka ne ba dauki hanya Abuja kan ka tafi gari shugaban kasa jahasa ka ɗauka tun daga gangara ka ta yi bintuwa malin bashi da yi gidan mutum ɗaya ka ɗauko ka ɗauki hanyar jibiya ka je hanyar zamfara sokoto da kyakkyabi ka je Niger State hanyar bida ka je kogi ka tafi can ƙasashe inyamurai aguleri umuleri ka tafi hanyar ƙwa'aba hanyoyin da aka ce an yi hanyoyi wai kilomita 8,500 a Najeriya amma daga cikinsu kilomita 2,500 a ƙasar Yarabawa aka yi kuma an yi an gama an yi gadoji an yi hanyoyi an gama mu nan yara gare ma hanyar Abuja zuwa Kaduna wadda ta hada da Kaduna na hawa Sokoto Zamfara Kebbi Katsina mutanen Kano mutanen Plateau wannan hanyar wai ta gagara a mana ita cikin shekara takwas kuma mu muka ba gwamnati APC ƙuri'a mafi yawa a Najeriya mu muka are muka yafe muka saka muka tsaya muka tsare aka kirga muka raba aka yi mana kuka muka tausaya muka kuma ba da gudunmuwa ta kuɗi amma yanzu zama mu ne ga mu da uwa a gindin amma muna cin abinci gaya wani ma ba abincin ba miyar bare ya ci gayan wani ma gayan yake nema wallahi babu gayan wannan shi ne halin da muke ciki yanzu shi ne halin Najeriya shi ne halin Arewa in dai za a bi da jakito a bigitaiki a bi bada a kwanta da yanzu babu wata wuya